Allah ayaw ata si ay. Kapatid mo ngayon nakasalay was in, diba? Ay niya, huwag niya natin po ba? Ana ga laki mutum. Ba laki ta mu dan yi birawa. Ba ni da lokaci ne saboda kai na na ci. Aba wuji na. Yanzu ka da ka maka. Ai ba ta lafiya ne. Ana kariya da ciwo ne. Kaga wata kikkiawar yarinya. Mala lafiya ka. Amincin Allah ya tabbata yake kyawa ma abociya kyau da haiba. Wasu kudi nake so in tura maka. Zuwa yanzu za ka kura da waga. Yanzu dai ga wayar da ka rike kawai da baka kinta. Baba kana ne da kuduwa ko? Ko gire kuduwa. An jima ta shirya. Na ta fashe kenan. Na ta fashe za mu je party. Ke shi party. Ya kamata ki zo cikin aiki na. Ba zan tura wannan da aka ne. Ba dai ki ce za ki zo ba. Ba saman nan ko kuma wannan mai zuwa. Baby da kin bar shi wannan mai zuwan nan mana. Rai ya fati. Fati. Hankali ya tashi. Tashi. Kai ya dau caji. Bangani in fashi raya bat raya bat hankali ya tashi hello me gida mutanen sun iso yes na lillahi wa inna ilaihi raji'una ina ga yadda kai asiri aka mun